Ni ina can na abin da yake gaba na ko kuna tsumai na? Salo. Kidan la gafaran. Sweetie? Menene sweetie? Ai ba za ki sani ba. Sweetie. Salo zai su ban si ba. Salo fa ya isa fa. Sweetie? Amarya ba hankali ne. Sorry. Menene wannan? Ba an kula ni. Ban sani ba. Na wasa bisiketi. Zai so ban si. Amarya za ka tafi gidan uban shi. Ke za ki tafi gidan ubanki. Ka kwasa mini ka a jiki. A jiki mu. Salo? Ke. Salo? Wai ku ba yaji ne? Menene yaji? Ba barkono, ba tumatiri, ba tarudu, ba yaji. Ku auren ku baya mutuwa? Mutu. Ya mutu ka mutu solo. Amarya sai ya tafi gidan. Gaskiya kike yi. Solo? Solo kana yi mu kuru ba. Ba tsolo bane ni sallau sunana. Menene solo salau? Salau kana bata mini rai fa. Kana bata mini rai fa salo. Ya ga bai baki ba. Salo zai ci ubansi da kai har kasa. Kware kwa. Amarya za ta tafi gidan ubansi. Yo sai ta tafi gidan ubansi. In ka tafi ke kuma zama zaki. Ko ba mace idan matarka ta kana ga wanda zai kwashi. Haba. A'a, sallau. Dalha. Ya garin? Lafiya lau. Kai sallau. Haka kai kyan gani? Wallahi. Lafiya dai ko? Alhamdulillah. Masha Allah. Abin da ya kawo ni nan Dalha. Lafiya dai. Wato harka ta siyasa ta taso. Gadan. To kuma ni dan takara ne na karamar hukuma zan tsaya. Na ma tsaya. Na ina. Nan. Don haka shine ina dira a garin nan nace bari fara samu ku saboda ku ne jigan da za a rike a ci zaɓe a nan garin. Gaskiya ne. Kai nan dan takara ne kai? Kwarai fa. To bari in fayyace maka biri har wutsiya ka gane tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri a bisa kan tsinin dan yatsa o ka ce mata fiyat ke ban za a haɗa maka da ita. Rabanka da karkaran nan ta mutum azumin bara. Amma sama ta ka baka da siɗi baka da sada baka da tsuntsu baka da tarko wai ka zo ka ce yanzu za ka tsaya takara a garin nan kuma ba ma ta wani abu ba ta ciyama. Haba sallau ai ko da wuta ka zo a hannun ka garin nan yafi karfin ka dan an tsaye da yaro gangariya original sadiku mai katsimba wanda ishare makabartu 6. Dala. Na'am. Ni ne nan nake da sinadarin kayayyakin cin zaben karamar hukumar nan. Baka da su. Wallahi baka da sinadarin cin zaɓe billahi lazi la ilaha illa huwa kana da sinadarin da zaka ci zaben garin nan ka zama ciyama daga yau. Ai kai ne ciyaman a yanzu na karamar hukumar nan shekara 4. Yanzu me mataki na farko shine ba a tsayawa a haka sai an samu an yi shigege an yi a tsokani shari'a ko kuma to ni duk wannan abin mun iya shi domin ana gadar addini mun gaje shi domin duk mai cin albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ba za a gaya masa addini ba tsakanin ni da kai ne muke magana kuma ka bata